yadda Fulani ke tafiyar ƙasa duk nisan gari, yadda na san kyakkyawan halin keke kan ja ayari. Maman Aisha da Umi ta kulawar Rabbi yayi miki gata. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Damai da mai zuba ni'imar ke ta sanyaya ko'ina, birni ƙauyuka arzikinki yakan je ko'ina. Ga mai kyauta kamar ba ta so kai ne mata jinjina, yar aljanna ce insha Allah albarkacin mai baiwa. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Da guda ta makar dubu momi na gaba ki da matsala, duk abin da kike nema Rabbi yayi miki sai dai hamdala. Lafiya ga arziki ga 'ya'ya rayuwa ta kala, ga iya ma'amala ga san jama'a ga taimakon mai rauni. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Duk abin da nake faɗa gaskiya ɗaya ce a sahun gaba, in har ka rike ta wallahi Allah ba ka faɗi ba. In har ka guje ta to rayuwarka da kallon mu je gaba, haka mu take faɗa rayuwar mu damke gaskiya mu ci riba. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Ni na yi farin ciki samun ki a wannan lokaci, kuma na shirya tsatsaf wakar ki na ɗanyo tsokaci. Kan masu bakin ciki don mun miki waka za su ci, duka za su ci kwalban muka taka rawar sai ma mun je nasarawa. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Abu namu nake faɗa maganin akwabe mu yarda da ni, ga mu tana yi mina addu'a duniyar ga ta san da ni. To na yi farin ciki na yi murna Rabbi ka sa da ni, a cikin aljannatin firdausa makomar nan abin nema na. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Babanmu kana ina sunanka ya zagaya ko'ina, arzikinka muna ta ce kullum sai mun maka hasbuna. Allahu ya kare ka shirin masu shara a ko'ina, Alhaji Ɗanladi Sande muna maka fatan ka gama lafiya. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Mai bamu mukan kira da nama a kowane yanayi, gashin mu tana mana komai muka so shi za ta yi. Me za mu yi don biyan ta gaba ba abin da muke da shi, sai da biya addu'a Rabbana shi za ya biya ta ranar tsayawa. Umi sai da ke gaskiya, maman mu sai da ke adala, ajiyar take zaman ke kalau farar uwa. Mama gun Aisha, maman su Umi ta ga jaruma, mama gun Shamsu, maman Shawila a dole musallama.